Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin rashin ladabi ne ga Allah mai girma da ɗaukaka. Ina girmama Allah yake a nan, saboda malamai suka ce man yakra'ul qur'ana yunadi rabbahu, suka ce wanda yake karanta alqur'ani yana ganawa ne da ubangiji, yana tattaunawa ne da ubangiji. Don Allah yanzu ya dace ga wanda yake tattaunawa da ubangiji yanzu yana masa irin wannan rashin ladabin, yana masa irin wannan izgilancin, yana masa irin wannan ihun, yana masa irin wannan wargin. Don Allah yanzu da a ce fadan shugaban ƙasa kuka tafi tattaunawa da shi, ko fadan wani sarki ko wajen wani mai kuɗi, don Allah za ku yi masa irin wannan rashin ladabin, za ku yi masa irin wannan izgilancin, za ku yi masa irin wannan wargin? To me yasa za ku yi wa Allah mahalicin kowa da komai, wanda ya karrama ku, ya azirta ku da alkur'ani, amma ku yi masa irin wannan rashin ladabin? Ba kwa jin tsoro Allah ta'ala ya fusata da ku? Ba kwa jin tsoro Allah madaukakin sarki ya wulakanta ku kamar da kuka wulakanta Qur'anin sa? Saboda wannan abin da kuke yi wallahi aiki ne na makiya alkur'ani. Kuna makaranta alkur'ani amma ku zo kuna aiki irin na makiya littafin Allah, makiya alkur'ani. Allah madaukakin sarki ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. Kafirai a zamanin manzon Allah makiya alkur'ani haka suke wa junarsu wasiya, suke cewa idan manzon Allah na karanta alkur'ani to ku tafi inda ake karanta alkur'anin, ku je wato a hayaniya, ku je ku ta wargi da izgilanci da shewa da dariya a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta alkur'ani. Yanzu kuna mahaddata alkur'ani kuma ku zo kuna maimaita aikin da kafirai makiya alkur'ani suka a zamanin manzon Allah. Wajen karanta alkur'ani, mai karanta alkur'ani yana ihu, yana warginsa, yana wato izgilancinsa, wanda suke filin kuma suna shewa suna dariya. La haula wala quwwata illa billah. Kuna mahaddata alkur'ani amma ku zo kuma kuna maimaita aiki irin na maƙiya alkur'ani a filin karanta alkur'ani, ku zo kuna lagawu. La haula wala quwwata illa billah. To wannan ba daidai bane. Dan Allah yanzu haka manzon Allah ya karanta alkur'ani, haka sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka karanta alkur'ani. Manzon Allah idan yana karanta alkur'ani ko kuma ana karanta masa alkur'ani kuka yake yi, saboda mai, saboda girmama alkur'ani, saboda hararo ƙurjinin Allah da girman Allah, saboda manzo Allah san yayin da ake karanta masa alkur'ani ko yake karanta alkur'ani yana tattaunawa ne da ubangiji, kamar da ya zo cikin hadisi ingantacce. Wata rana manzon Allah ce wa Abdullahi dan Mas'ud, zo ka karanta min alkur'ani. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya manzon Allah, akra'u alayka wa alayka unzil. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya manzon Allah, yanzu ni zan karanta ma alkur'ani bayan kai aka saukar wa alkur'ani dinna, ta hanyar ka muka san alkur'ani? Sai manzon Allah ce, uridu an asma'ahu min ghairi. Manzon Allah ce, ina so in ji wani na karanta alkur'ani ne, zo ka karanta mini. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, na fara karantawa manzon Allah suratul nisa'i, ina karantawa filla har na zo kan wannan ayan, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yake sai manzon Allah ce min hasbuk, ya isa haka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ina waigowa sai na samu fuskar manzon Allah ya jike da wato hawaye, gemu manzon Allah ya jike da hawaye, manzon Allah yana ta kuka saboda girmama alkur'ani, saboda hararo ƙurjinin Allah da girman Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka bayin Allah mu'mine suke, yayin da ake karanta musu alkur'ani yana ƙara musu tsoron Allah, suna hararo ƙurjinin Allah da girman Allah, sai kaga sun nitso. Haka bayan Allah na gari suke. Amma ku yanzu ana karanta alkur'ani kuna dariya, wanda yake karanta alkur'ani kuma yana wato wargin sai yana wani ihu, ba ka ma jin harufan alkur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Ku jin da Allah ta'ala sifanta bayinsa na gari a cikin alkur'ani. Allah ta'ala ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli. Allah ce idan suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah, bayin Allah na gari idan suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah na Qur'ani, tara ayunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanu suna zub da hawaye mimma arafu min al-haqqi, saboda abin da suka wato ji na gaskiya, saboda abin da suka sani na gaskiya, sai kaga suna kuka, ya quluna rabbana amanna, sai kaji suna cewa ubangijin mu mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka rubuta mu cikin waɗanda suka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai kai. Kaji banda Allah ya siffanta mu'mini. Allah ta'ala ce innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Allah ce sani dai kadai mu'minai bayan Allah na gari ba na bogi ba, suna wa'anda daga an ambaci Allah sai kaga zukatar su ya raurawa, zukatar su ya tsorita saboda hararo kurjinin Allah da girman Allah, kaga sun nitsu
zukatansu ya tsorita. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, idan kuma aka karanta musu ayoyin ubangiji zadatuhum imana, sai ayoyin su ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijin su suka dogara. Allah ya ce bayan sa na gari mu'minai sune wanda idan aka karanta musu alqur'ani zaka ga sun ƙara nutsuwa, wato qur'anin ya ƙara musu nutsuwa da tsoron Allah, ya ƙara musu imani. Amma ba wasu zo suna izgilanci da wargi ba. Wannan kuskure ne. Kuna karanta alkur'ani, Allah ya karrama ku, ya ba ku alkur'ani, kuma ku zo wato kuna wulakanta alkur'ani. Misa ba za ku girmama Allah da ya girmama ku ya ba ku alkur'ani ba? To wannan ba daidai bane. Muna fata za ku gyara, ku girmama alkur'ani kamar da Allah ya girmama ku ya ba ku alkur'ani, ku darajanta alkur'ani kamar da Allah ya ɗaukaka darajar ku, ya sanya ku cikin ma'abota alkur'ani. Dan haka muna fata za a gyara, muna fata ubangiji Allah ya azirta mana ladabi gare sa, ladabi ga annabinsa, ladabi ga Qur'ani sa. Ubangiji Allah shirye mu baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.